allazi wai kai alquran daddaba ne maza bara wannan kamar angona na Khadija shine darne alquran tunda na ganka sai ka sallame ni ai ni tunda daga kana trend a social media duk ina ji ana angona na Khadija na rantsi da Allah sai ka sallame ni ai ni ba ne maza bara abu turon ma sai wata tsika ta kai ta koshi wallahi irin zankana irin zalla yan matan su nake bara amma wallahi tunda na ganka ga ka ina na Khadija wannan bai shafe ka ba tunda na ji kana cewa sai wacce ta cika kikewa bara wannan bai shafe ka ba dan Allah ina na Khadija fata kai dan malami ina daraja almajiri kaga harafi uku ne masu nauyi a sunan almajiri shi sa nake daraja almajiri kware kwa yawa to yanzu ka sallame ni kawai na sallame ka Allah ni kawai ka sallame ni Allah ni kawai ka sallame ni kaga so kaga TikTok kai ne WhatsApp kai ne Facebook kai ne duk wata kawai maza nan kawai ina san ana angwana na Khadija kuma yanzu in yi fo eyes kai ka ce baka sallame ni ba haba da Allah ni kawai ka sallame ni wallahi ni kaga wayanda ma ko ɗaya ce kawai ka bani ni ma in je wallahi da naje yana tara almadare muna selfie da alwajiran wada muna selfie wada yanzu ka gane ina jin ka tunda kai almajiri ne duk ɗaya ne ka almajiri ne ni ma almajiri ne kuma duka muna son dan Amina a gane sallallahu alaihi yawwa kuma dama an ce to da Allah da dan Amina bawa baya shiga wahala gaskiya ne yawwa yanzu ka gane bari in baka buhu in na baka buhu sai ka je ka dan yin minimizing da ita ka gane sai bari in baka buhu to amma fa zan baka sabo dai da Allah idan ka je ka ce ina gare na Khadija sallame ni dan wallahi ya rage na kai hankali yarinya cikakkiya kosassiya kai hankali wallahi kai ka tsaya nan zan mai da kuɗi na fa da to ba ni kawai ba ni ba komai yanzu ga buhu zan baka yawwa ka gane yawwa saboda ka almajiri na gode ka ce ina gare na Khadija ai ya rage na kai hankali je ka wannan akwai tantirin almajara